ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa don samun sabbin ayyukanmu. Jijiyoyin alƙalamin ɗa namiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyi kenan waɗanda ake bi a ɓata sihiri kowane iri ne a jikin mutum da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuka ga da farko mun nuna muku wato ainihin ruwan zamzam, sannan mun nuna muku zuma, mun nuna muku waɗansu itatuwa guda uku kamar wannan itace ne wato yansun, wannan kuma wato ainihin garin zaitun ne kamar yadda kuke kallo, sannan kuma akwai wato ainihin wanda ake ce masa kustul hindi. Waɗannan abubuwan su ne ake haɗawa a zuba a cikin asalin wato zuma ɗin kamar yadda kuka ga yanzu gashi ina yi. Za a zuba wannan akalla kamar cokali ɗaya, sannan kuma a kawo shi ma wannan a zuba kamar adadin shi ma kamar adadin cokali ɗaya. Baya da haka kuma za a kawo shi ma wannan shi ma za a zuba kamar adadin da ya kai wato ainihin cokali ɗaya, sai a haɗa ga baki ɗaya, sai a gauraya waɗannan itatuwa guda uku ɗin kamar yadda kuke kallo. Waɗannan itatuwa guda uku za a haɗa a gauraya su, a cakuɗa su ga baki ɗaya, su haɗu ga baki ɗaya a waje ɗaya. Yanzu alhamdulillah ya gama haɗuwa kamar yadda kuke kallo. Magani ya gama haɗuwa. Da safe bayan mutum ya karya zai ɗebi kamar cokali biyu ya sha, haka kuma da yamma yayin da zai kwanta bacci zai ɗebi kamar cokali biyu shi ma ya sha. Haka mutum zai rika yin haka da izinin Allah subhanahu wa ta'ala a tsawon lokaci. Aƙalla mutum zai iya ɗaukan kamar kwana 21 ko kwana 25 ko kwana 27. Baya da wannan kuma abin da ya shafi asalin wato shi ruwan zamzam, mutum zai samu shi wannan ruwan zamzam da kuke kallo, wannan lita 5 ne. Aƙalla ana son mutum ya samu aƙalla ruwan zamzam ɗinnan lita 5. Idan mutum ya samu ruwan zamzam lita 5 zai karanta fatiha kamar kafa 7, ya karanta asalin ayatul ruqa, ya karanta ayatul shifa a kai, sannan kuma ya zo ya karanta ainihin wato suratul kafi. Aƙalla ana son mutum ya karanta suratul kafi ɗin nan kafa 7. Kamar yadda muka ce za a wato ainihin karanta fatiha aƙalla kafa 7 da ainihin ayatul ruqa za a karanta su, sannan a karanta ayatul shifa, sannan a ainihin wato karanta suratul kafi kamar akalla shi ma kafa 7, da kuma a rufe da salatin annabi kamar kafa 10 ko kafa 11 ko abin da Allah subhanahu wataala ya sauka. To wannan ruwan zamzam dai kamar yadda gan shi mutum zai dinga sha da safe, yana yin ainihin wanka da shi, ko mace ne ko namiji ne ko babba ne ko yaro, duk wanda yake tunanin dai akwai alama na sihiri ya bayyana a gare shi, to wannan shine abin da mutum zai yi da izinin Allah subhanahu wataala domin wato ainihin ya samu sauki daga al'amari na abin da ya shafi sihiri. Kuma duk wani abubuwan da muka ambata suna nan, ana samun su a nan wato asalin kasuwan Monday market. Duk wanda yake da bukata idan ya zo Monday market zai tambaya ina ne shagon rawa na, yana nan kofa da yake kallon wato ainihin kofar shiga wajen bankin kasuwa. Duk lokacin da ka zo ka ce ina ne shagon rawa na mai kayan Islamic medicine, insha Allah za a ainihin
a kawo ka wajen shi. Daga nan dukkanin abubuwan da kake so kuma za ka samu. Kamar yadda kuka sani ga ainihin shagon nasa, ga kuma kofan kasuwan da shagon yake kallo. Shagon nasa yana kallon wannan kofa. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa don samun sabbin ayyukanmu.